Sirrin Kyau Season 3 Episode 21 Sirrin Kyau Sabon Fuska. Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Sunana Amina Abdullahi wacce kuka fi sani da Amina Buzuwa. Muna sanar da ku wannan shahararren fim mashahuri wanda kun san shi kuma duniya ta san shi. Wato Sirrin Kyau. To mun shirya mun kuma tsaya mun dage za mu kawo muku Sirrin Kyau Sabuwar Fuska episode 21 insha Allah nan ba da yawa. To assalamu alaikum jama'a. Da bisa comment din mutane da muka sanar da su cewa su faɗi mana ya suke ganin a ci gaba da Sirrin Kyau ko to a bisa comment mun samu comment 6,400 wanda suka yi magana, amma kusan mutum 6,100 sun ce a ci gaba da Sirrin Kyau, kusan mutum 300 ne suka ce a kada a ci gaba. To ga tunda aka ce majority carry the vote, mafi akasarin wanda suka amince a ci gaba, to mun yanke hukunci akan cewa Sirrin Kyau za mu ci gaba da shi a matsayin Sirrin Kyau Sabuwar Fuska season 3 episode 21 insha Allah. Wannan mun riga mun ajiye a yanzu haka. Marubucin mu shahararren marubucin nan da a yanzu haka kap arewa babu irin shi, yawa ko in ce kap arewacin Najeriya ko kuma kap ma Najeriya babu shahararren marubuci irin shi, wato Jamil Nafsu. Bai tsaya a rubutu ba, sannan kuma darekta ne, shahararren darekta ne wanda ya fi da yawan darektoci, yawa shi ne zai rubuta wannan episode 21 din zuwa har, sannan kuma shi ne zai yi darekta din fim din. Muna gode mai, ku tafa mai. Yau na sa ina haka kun tafa. Yau Sirrin Kyau season 3 episode 12 Sabuwar Fuska 21 episode 21 Sabuwar Fuska. Mun gode, confirm za a yi shi. To, assalamu alaikum jama'a, maza da mata, manya da yara. Da farko dai sunana Usman Affala, inkiya sai hakuri. Director na wasu shirye-shiryen ku da dama, musamman director a kamfanin Kacalla Investment ɗaya tamkar da dubu. Wannan kamfani namu ko da ban faɗi ba, na san mutane da dama sun ce yaushe Kacalla Investment ta taso duk ta rikita masana'antar nan. To kai hakuri daga Allah ne, kamar yadda nake baku hakuri a cikin sunan nawa, to haka ita ma wannan kamfani daga Allah ne. Zan yi magana ne akan wannan babban shiri namu, ko kuma ce wannan shiri da ya gigita Afirka ma, don ba arewa kadai ba ko Najeriya ya gigita. Sirrin Kyau, Sirrin Kyau, Sirrin Kyau, Sirrin Kyau. An ce Sirrin Kyau karamin labari ne. Kuka zo kun ce daga episode 10 an gama, aka zo aka wuce 10 din, yanzu mun je 20, wasu sun ce ya kare ne. To Sirrin Kyau bai kare ba. La'akari da muka yi, da mu so mu aje Sirrin Kyau, sai muka yi la'akari da mutane da suke yawan magana akai. Ni a matsayina na director na wannan shiri, sannan ɗaya daga cikin wanda ake yawan magana a kansu, ake yawan yi wa magana a cikin wannan shiri, na samu comment da mutane da dama, wasu kiran waya, wasu text, wasu menene dalilin da zai samu aji Sirrin Kyau bayan shiri ya riga ya gama karbuwa, ya riga ya gama shiga zuciyar mutane, me yasa za mu aji? Sai na zo da niyyar in samu jagoran wannan shiri, wato Malam Hudu Mazaji. Da na zo na same shi, kawai sai na tadda suna karanta comment din mutum kusan 6,000 da kusan 400. Sai na ce to mu duba mu gani. Da aka duba sai muka ga mutum 6,100 da kusan 60 suna magana akan su in aka aje Sirrin Kyau to za su yaƙi mutane ba. To da a yaƙe mu, wanda shi Malam Hudu da aka zo yaƙi yana da girma, yana da ƙarfi, zai iya kare kanshi. Sai na zo na lallabe shi. To da na zo zan lallabe shi, sai na tada gaba ɗaya jaruman Sirrin Kyau su ma sun haɗa ana wannan magana ne. Yanzu mun zauna mun daddale, za mu ci gaba da kawo muku Sirrin Kyau season 3 episode 21, ma'ana Sirrin Kyau Sabuwar Fuska. Kun ce Sirrin Kyau Sabuwar Fuska ko to akwai sabon salo a ciki, sabon salo kala a cikin shi. Wannan shiri ne wanda tun daga na ɗaya ya daɗe yana ba mutane abin al'ajabi, abin sha'awa, abin burgewa, abin tausayi, abin menene. To wannan Sirrin Kyau Sabuwar Fuska shi yasa yanzu mun ƙara marubuci, mun ɗauko wannan marubucin ɗaya tamkar da duwa, to Jamilu Nafsun, kuma da director a cikin wannan masana'anta. Shi zai mana wannan rubutu na wannan shiri domin ƙara burge ku zalla masoyanmu. Wannan abu duka muna yi da ku ne, shi yasa da kuka ce ma kada a aje, muka ce to za a ci gaba. Muna godiya a gare ku, ku ci gaba da bamu goyon baya. Wannan shiri yana tafiya a ƙarƙashin Kacalla Investment ne. Zan ari bakin yan uwana duka, maza da mata, na cikin wannan shiri na Sirrin Kyau, saboda kuka duba da mutane kaɗan muka fara, amma kafin ya kai ƙarshe yadda muka kusa fashi jaruman Kaduna, kusan kowa yadda ya shiga. To haka shirin yake, kowa a raba ya samu, domin baka san baiwa wani ba.
baiwa hakan ɗibi ce ta sa haka. To ina kira a gare ku baki ɗaya, ina godiya da yawon Safwan duk da za ku ji daga bakin shi. Ina kira Khalil da kuka ce ya mutu, Khalil bai mutu ba, in ma ya mutu za ku gani a sirrin kyau sabon fuska, in ma bai mutu ba za ku gani. Sannan duka ilahirin jama'an mu da baki ma suna nan a cikin sirrin kyau sabon fuska 2021. Sirrin kyau sabon fuska season 3 episode 21. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Musa Ashnam wanda na fito jarumi sarauta a cikin fim din sirrin kyau. Muna kira ga masoyanmu, muna nan insha Allah masoya sun sako mu gaba akan cewa dole sai an ci gaba da sirrin kyau. Ko mu ci gaba da sirrin kyau ko mu bar Najeriya, to ba za mu bar Najeriya ba, anan aka haife mu. Za mu ci gaba da muku sirrin kyau. Hakan ya sa mun kasa yin bacci yau wajen sati ɗaya kenan. Ina tunanin bana baccin da ya kai na awa 2 a 3 ana ta shirye ana son a ci gaba da sirrin kyau. Mutanen da suka saka mana ƙuri'a akan a ci gaba da sirrin kyau mutane wajen 6,100 kaza ne suka ce a ci gaba da sirrin kyau. Mutanen da suka ce a'a a canza wani su kuma ba su wuce 200 ko 300 da wani abu ne haka suka ce a canza wani. To insha Allah tunda an ce ga mutanen da suka fi yawa su ne Yasirin Jaya, to wanda suka abin ni ma na shige cikin su. Na ce za a ci gaba da sirrin kyau kuma insha Allah this time around abin za mu baje kolin mu a ciki. Za a yi abin da zai ƙara jan hankalin mutane kada wanda ya bari aka bashi labari. Duk wanda ya gama kallo to ya dan huta, za a zo a ci gaba, kowa ya dasa daga abin nan. Insha Allah ina mika godiya ga babban producer mu Mubarak Umar wanda aka fi sani da Mazaje ne, director mu Mr. Apaliya TV. Na san ba ku san shi wani ba amma wannan mutum yana bala kokari wajen zirga-zirga. Mai kula da motsa shi kuma Mr. Abadan Ilu, da ni kuma da nake fita a guje duk wata yarinyar da ganta in kama ta in tabbata na ba ta lafiza Ka kai ta gidan iyayenta. insha Allah muna godiya. Sirrin kyau sabuwar fuska episode 21 season 3. Kada wanda ya bari aka bashi labari, wallahi sai an bada mamaki a wannan film din. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Samin Kasha, jarumi a cikin karkashin masana'antar Kacalla Investment, sannan kuma jarumi a cikin fim sirrin kyau. So jama'a mun fito ne dukan muna magana a bisa yadda yanayin comments da yanayin complaints na mutane akan sirrin kyau, akan suna son a cikin gaba aiki. So gaskiya mun tsaya mun duba, kafin da nake gani da kafin kashe data na ina ganin mutane 6,000 da wani abu. Da su ne highest rate din da suke magana akan cewa suna son a ci gaba da sirrin kyau. Dan wanda suka ce kada a ci gaba kawai, they were very few gaskiya. So ina ganin gaskiya magana yanzu haka ma magana da muke ciki aikin nan yanzu haka muna neman mun fara yin shi. So saboda haka jama'a wannan karan abu zai zo muku wani kalan akwai controversy, akwai yaran ce maka theatrical controversy shi kuma duka sashi. Sannan mazaje ya ce wani turanci akwai controversy gaba daya, sannan kuma akwai hayaniya, akwai hatsaniya, akwai daburcewa duka da a cikin wannan film mai suna sirrin kyau episode 21 season 3 ko to jama'a saboda haka abi mu na kusa da ni saki baya nan sarauta da yanzu ya gama, to shi ma zan yi magana a madadin shi ma ya duka dai abinda zan faɗa shine zai faɗa da already. Duka jama'a ci gaba da bin Allah da wannan karan za a ci dariya, za a yi hawaye, za a yi tagumi, za a yi tsaki, ba abinda ba za a yi ba duka a karkashin wannan film da suna sirrin kyau. Nagode sosai. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda ku sani sunana Bashir A. Abbas, jarumi ne a Kacalla Investment insha Allah. Kamar yadda ku sani ni masoyi ne kuma in ce mai son a ci gaba da sirrin kyau ne insha Allah. Wannan sabon shirin da za a fara yanzu wato sirrin kyau sabuwar fuska episode 21 insha Allah yana nan zuwa nan ba da dadewa ba, za ku sha mamaki, ku sha kallo kawai za ku ganshi a kayataccen, ba zan da ce komai ba kawai oganmu kuma mai gidanmu shi zai kayaci, zai gama komai, zai gama gaya muku labarai duk wani abin da kuke so ku ji za ku ji daga bakinsa insha Allah. Ku ci gaba da mana subscribe a YouTube channel din mai suna Mazaje ne insha Allah, za ku same mu a lokacin da kuke bukata. Kuma ku san wani abu da ba za mu sake ba ku distance din saka muku wannan film din namu ba insha Allah, ko na 1 week ma ba za mu ba ku distance insha Allah. Ku ci gaba da mana subscribe insha Allah. Kamar yadda ku sani sannan kuma akwai YouTube channel da dama insha Allah wanda ku dinga kallon fina-finan mu irin na Hausa insha Allah, kamar akwai Usi Madobi, tashar gargajiya, Apaliya TV, ƙauyen mu, Kasha da sauransu, da kuma Sara TV Hausa. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Usi Madobi wanda kuka sani da Safwan a cikin fim din Sirrin Kyau. Na zo muku da wani albishir mai daɗi cewa Sirrin Kyau ba yana nan zai dawo return, wato Sirrin Kyau sabuwar fuska. Idan aka ce muku return, labari ne wanda zai tafi akan shi Sirrin Kyau 2020 da muka ajiye, ci gaba ne na Sirrin Kyau 2020, sai dai wasu 'yan canji da za ku gani. Kun gane, kun san fa mu mun saba rikitawa dan kallo tunani, so shi sa muka ce muku wannan Sirrin Kyau din return sabuwar fuska kenan. Akwai abubuwan ban mamaki sosai, kamar ne kana kwance ne a zo a ce ma mutum ya mutu kuma ya tashi, ka ga ruhin mutum a wani gari, sannan kuma ka zo ka gan shi a wani gari. Shi fim kenan, ana so idan tunaninka ya baka nan, kamar yadda yan kwallo suke yin laifowa, idan aka yi za ka ga mutum ya bi nan, ya ta nan din za a sai abin nan. To fim kenan wanda aka yi amfani da kaifin basira. To shine muke so mu nuna muku cewa mun tsaya mun jajirce, kuma dan lokutan nan da muka dauka, wato na interval tsakanin lokacin da muka yi ending din season 2 wato 20 kenan zuwa yanzu, mun hada kwakwale ne na mutane wayanda suka san rubutu sosai. Muka tsaya muka yi, sannan muka tace, muka yi deciding akan cewa fa abin nan fa ya tafi gaba. So saboda haka da farko da Allah sai dai a dan yi hakuri da mu, saboda kamar yadda kuka sani lokacin da muka fara Sirrin Kyau, lokacin kafin a buɗe fuskan nan mun sha zagi, wai ku da Allah ba ku buɗe fuska ba ne, mazaje ya ta bayani ba a ganewa. Har aka zo lokacin da aka buɗe fuskan kuma sai aka tabbatar da cewa lalle fa wannan da aka ce ai idan aka buɗe fuskan nan lokacin ne ma cakwakiya ta fara, a lokacin ne aka tabbatar. So ban yi blaming kowa ba, masu zagi dai da Allah ku gane cewa mu series film muke ba home videos ba. Home video shine daga farkon fara film din ake so ka fahimci inda film din ya dosa. Shi kuma series sai kana tafiya ne, in ka kasance fan na gaske, ana cikin tafiya daki za ka fahimta ashe wane ne. Farkon bidiyon Sirrin Kyau, sorry zan dan tafi flashback. Farkon bidiyon Musa ya fito, kuna ganin shi a matsayin yayan ita jarumar, sai da aka yi gaba sai aka gane ashe shi dan uwanta ne, sannan kuma akwai ma soyayya da ya so yayi da ita tsakani. Kun gane? To a ƙarshe ma gaba ɗaya ma fim ɗin ma dai duk wani abu ya faru ashe shi ne. To kaga da farko ai mu ba mu fito mu gaya muku mu ce shi ba wannan fa shine wannan din jarumin ba, kai kanka ba ka ji daɗi ba. Ba mu mantawa akwai yan kallo wayanda suke son mu sosai, suke cewa dan Allah idan muna shirya fim mu daina ɗaukan behind the scene, saboda me yana buɗe musu labarin kafin a zo a yi fim din. Suna cewa su yana rage martaban fim din kenan, ka gani? To ma'ana behind the scene kenan ma wasu ba su so aka balle kuma mu zo mu ce muku kai wannan abun fa ga yadda zai kare. Ai tana buɗe fuskan nan ma za ta buɗe ne lokacin da ya riga ya sake ta, sannan kuma ta fada asuman nan ma kuma tashi za ta yi, ai ba su ma ta yi ba. To fim din ba zai muku daɗi ba. Shi fim kenan, fim abu ne wanda kake kawowa domin ya ƙayatar, sannan ya ilmantar, ya faɗakar. Shi Safwan a fim din ya fito a matsayin kamar shi dai bai da zurfin tunani, duk abin da ya tashi kawai yana yi direct ne. So sannan kuma ya yi wasu kurakurai wanda bai kamata ba a cikin fim din. Haruna ba tripod bane, na gaji wallahi. Khalil ne yake dauka. Ya ce ya gaji. To zan dan takaita muku da cewa dai kawai muna sakin date din da zamu bada wannan bidiyon. Zamu gaya muku shi wancan malam kun san ya iya sanarwa. Inda sanarwa ne zai zo ya sanar muku da ita. To insha Allah zamu gaya muku yaushe zamu fara Sirrin Kyau sabuwar fuska, ko kuma ka ce sabuwar fuska, ko ka ce return. Kun gane? Ta mutu ta dawo kenan. Gane, amma ba return din ne. Kan ku manta ku ci gaba da subscribing din channel din mu mai suna Mazaje ne, sannan da personal channel ina mai suna Usi Madobi, inda za ku kalli Fatima da Safwan. Sannan kuma akwai fina-finai jeri, akwai tashar gargajiya, kun sani akwai Afaliya TV ba ai na so ka kasawa ne yanzu in shigo cikin akwai Zara TV, akwai kauyen mu, akwai hawayen zuci wanda Usman fasaha kenan ta koma, akwai Isha Sharif a nan za mu ba nan za a saki wani fim ake saki Humaidat za a saki Humaidat kuma na saki Sauyin Kaddara yana nan yana tafiya shi ma insha Allah. Sirrin Kyau sabuwar fuska season 3 episode 21
kasance da Kacalla Investment domin jin daɗin ku shine farin cikin mu. Kar ku manta ni ne Mr. Abba da Ilo da kusan da Khalil a cikin wannan shiri mai suna sirrin kyau. Idan ana magana akan shiri mai dogon zango, Kacalla Investment ba su da na biyu. Bayan kammala shirin sirrin kyau, yanzu haka mun sake shiryawa domin sake kawo muku wani kasaitaccen shiri mai dukuna da tinja da ambaliyan tsantsan tsakwaran kauciya da zilliya game da turka mai suna Fatima da Safwan. Fatima, bari in je na makara wallahi. Ki kawai bari ka tafi baka tunanin zaka tafi ka bar ni kaɗai a gida. Ina son ki. Kun ga namiji? Idan ga ja mishi aji. Idan ya miki magana kafin ki amsa mishi sai kin ja aji. Idan ya fi dama sai kuma sai ki bi hagu. What? Mijina ne fa. Ni ma mijina ne. Na ce miki ki ta kan mijina. Safwan ni za ka yi wa haka? Safwan. Wace ban ban hakuri ba? Dalla malam da kaka. Da kai nake yi. Kai gidan uban waya ne a garin nan. Ka gani ko har ƴan mashin ma sun san halinka. Kaka kai. Indi kin sabuwar kan wani in dai akan mata wallahi kowa ya san matsala. Ya fada wa tarkon shedan ya bi son zuciyarsa a ƙarshe ya shiga tsaka mai wuya. Duk abin da ke gidan sarki idan ka je kasuwa ana sai da shi. Fatima, ba ki da hankali ne? Na fi maka haukaciya hauka. Haba ba. Ta Allah min shiru munafikin banza munafikin yofi kai ba abokin kwarai bane. Shiga tsaka mai wuya. Fatima da Safwan, mashiryin shirin Osi Madobi, daukan nauyi Malam Hudu Mazaje, ba da umarni karamin su babban su, darakto daidai da zamani Mr. Abba Dan Ilu. Ba ka ake lura ba? Ke? Idan ba ki tashi kin mun daga ofis ba, wallahi sai na ci miki mutunci. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Osi Madobi. Fatima Safwan yana nan tafi.